Humaira. Da kwana biyu na daina zuwa garin kizo. Wallahi dadi ne aika ni London. Baya ci zan koma. Shi yasa kin haga kwana biyu na daina zuwa wajen shi. Aba kinti. Ko shi sai ka ce mini a aike ka London kuma ga shi ka mai alƙawarin a baya. Wasu sauran abubuwa kuma yanzu ka kawo mini ba. Gakkira. Ai da na koma London na dawo. Zan zo da dozi. Gidan ku zan fara sauka. Shi za mu yi mata. Wai inda kai haɗu baƙin jini gari. Inda ya wulga sai kin ji ana ku. Shi bai zuwa ya samu daidai da irin shi. Kai kyale shi. To ni zan tafi baby. Da na dawo London. Zan fara sauka zan kawo ki duka a baya. Bye. Mera gida. Ya gari. Alhamdulillah. Siya shi kuna nan. Muna yi. To ranar na baku da mutunan ban san yadda kun ka kwashe ba. Ni ga manya ina da shi. Ya ce min London dadi zai aiki. Dadi zai aiki ne London. Dadi zai aiki ne London. To yana gaya maki ƙarya. Yanzu haka ma na ga dadin nashi a famfo zai ɗebi ruwa yana da ɗati ya ɗebo ruwa. Kuma ko shi da yan maki ƙarya ya ce wai dadi zai aiki London. Yanzu haka yana nan gidan Ali da taso ina ga inda suka aikin kankare. Kuma kina son ki tabbatar ma da idon ki da ba London ya je ba yana wani aikin kankare. Ko dai in gwada maki inda. Ina gida ga kana kira Humaira. Amma yaron ya dace da kai. Ba auren ta zai yi ba, lamarin kawai zai bata. Mace ɗaya duba samarin ta baka iya kirgawa. Humaira. Humaira da. Humaira. Wata baki. Da Allah su yi da ka ce maka je London. To ya ashe baka je London ba. Ya ji ya wani inda kake aikin nisan. Umaira ni din nake kabiru. Wallahi makareci. Ni ba ka ce maka bayan na ganka da idanuna. Umaira ke da kibe wallahi makareci ne Umaira.